Masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci daga wannan tasha mai suna AGM 7 TV, inda muke karɓar bakuncin sarkin kasuwar maganin gargajiya kuma shugaba take da cibiyar da take nazari da bincike akan mutum da rayuwarsa a cikin wani shirin namu na mutum da rayuwarsa, wato Alhaji Salisu Usman Dan Mai Ganye. Yau ma kamar kullum Adam ne nake sarki a madadin masu kallo sauraro, muna barka da kasancewa. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Sarki, daga cikin jerin ɗabi'u 12 da muka karanta masu kallo da sauraro, za mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya mu taɓa batu a kansu, kuma kowanne muka ware masa wata ɗaya. Mun fara daga kan mutane masu ɗabi'ar sakaina, an ji bayanai a kansu, daga nan kuma muka tsallako kan gwaska kuma yanzu za mu kalli masu ɗabi'ar burgu. Wanda ita ce matashiya da kuma taɓa da za mu fara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A baya mun tattauna ɗabi'a har guda biyu tsawon wata biyu. Mun tattauna ɗabi'ar sakaina sati 4, mun tattauna ɗabi'ar gwaska sati 4. Yanzu za mu ɗauko wata ɗabi'a da take damun yaranmu na Hausawa da sauran ƙabilun duniya baki ɗaya har da manyan ma, wacce muka yi mata laƙabi da ɗabi'ar burgu. Shi dai burgu wata dabba ce da ta ƙware wajen iya satar abubuwa a gidajen mutane da shaguna da kuma sito na ajiyar kayayyakin abinci, kuma yana cikin jinsin ɓera. Ɓera dai da muka sani wannan da ke yawo. Idan aka ce burgu ana nufin namijin gafiya. Idan ya cika ya tumbatsa ya kai ƙarfi, sai a ce ya zama burgu. Ita ɗabi'ar burgu ɗabi'a ce da take cikin hawa'in ɗabi'a ita ma. Iska kenan? Iska kenan. Akasarinsu za a ga suna da kaiwa da kawowa, suna da son ƙyale-ƙyale, suna da son burgewa. Wasu ma da yawa mutanen daga cikin wannan irin ɗabi'un ne suke jefa su hali irin na ɗauke-ɗauken kayan mutane. Ɗabi'ar burgun dai ta fi? Ɗauke-ɗauke. Saboda shi burgu wata ɗabi'a ce da ba zai iya ganin abu ya ƙyale ba, kuma idan ya ƙwafa wa abinka sai ya raba ka da shi ta kowane irin hali. Suna da hawa, abinda kuke ce classification, suna kuma da level haka. Suna da gida-gida, suna da mataki-mataki. Ya danganta da tarbiyya da kuma yanda mutum ya ɗauko abin, wani irin supporting ya samu, ma'ana da wasu irin abokanai ya gamu. Abokanan da ya gamu da su ya ƙwarewarsu a kan abin, shi kuma ya ƙwaƙwalwarsa take ja. Ya ƙwaƙwalwarsa take ja, domin ka san ƙwaƙwalwa ne, kowane mutum da yanda ƙwaƙwalwarsa take saƙa abu. Shi kuma ya danganta da tauraron ɗan adam. Ya danganta kuma da me ɗan adam yake ci ya sha, wacce kuma irin dangi ko ƙabila ya fito. Abu na biyu, burgu a kashe-kashensu akwai waɗanda suka ƙware wajen abin da Bahaushe yake cewa sungume. Sungume kenan? Ka san meye sungume? Yanzun nan muna tare da kai a nan muna wannan recording ɗin, mu 3 ne a nan. Yaro zai iya shigowa ya ɗauki wannan wayar da take gefe na ya fita ban sani. Saboda ƙwarewa? Shi ne sungume. Yanzu sakankwana inda ka ga aljan, shi yasa muka ce ɗabi'a ce ta iska. Ƙiftawa da bismillah zai ɗauke abin ya tafi baka gan shi ba. Yanzun nan mace ta ajiye kayanta, kan ta taya nawa wannan shi ya ɗauke ya yi gaba, sai dai ta juyo tana yanzun nan fa kayan nan yake ana. Daga cikinsu akwai 'yan fuski. Wannan wayar yanzun nan, amma su sun fi yin ta musamman a cikin taro. Yanzu abinka a hannunka ko a aljihunka, yanzun nan za a fuska. In ka juyo baka isa ka ce wanda za ka zarga ma dai ba shi ya taɓa ɗaukar abin ba. Ko kusa ko alama? Na kusa da kai ma bai isa ga wanda ya fuske abin ba kai ba.
bayan 'yan fizge akwai waɗanda suke 'yan yankan aljihu. su ma duk daga cikin su. 'Yan reza ba, in ka ji an ce wane ɗan reza ba fare akwai ɗabi'a reza ba wannan nake magana ba. Su ana kiransu 'yan reza domin sukan fiƙe reza ta yi kaifi ta yi tsini. Idan ka je ka samu masana ɓarayi masu yankan aljihu, idan an yankan maka aljihunka za su iya gaya ma wane ne wannan aljihu. Saboda salansa ne. Ai za a ga akwai wanda shi kan ɗinki ke yanka. Kan ɗinkin tsakiya nan yake yaga sai kuɗin su zubo ya ɗiba. Akwai wanda in ya yanka baya barin kuɗin su zubo, sai da sun taho zai tare su. Akwai wanda in ya yanka aljihun kuma kaɗan zai yanka sai ya zira hannu ya zaro abu. Bayan 'yan fizge akwai waɗanda suke 'yan yankan aljihu. Su ma duk daga cikin su. 'Yan reza ba, in ka ji an ce wane ɗan reza ba fare akwai ɗabi'a reza ba wannan nake magana ba. Su ana kiransu 'yan reza domin sukan fiƙe reza ta yi kaifi ta yi tsini. Idan ka je ka samu masana ɓarayi masu yankan aljihu, idan an yankan maka aljihunka za su iya gaya ma wane ne wannan aljihu. Saboda salansa ne. Ai za a ga akwai wanda shi kan ɗinki ke yanka. Kan ɗinkin tsakiya nan yake yaga sai kuɗin su zubo ya ɗiba. Akwai wanda in ya yanka baya barin kuɗin su zubo, sai da sun taho zai tare su. Akwai wanda in ya yanka aljihun kuma kaɗan zai yanka sai ya zira hannu ya zaro abu. Shi ɗan yankan aljihu akwai wanda ike yanka ƙasan aljihu a kwance. Akwai wanda ike yanka ƙasan aljihu. Akwai wanda yake yanka ƙasan aljihu a tsaye. Akwai wanda ike yanka ƙasan aljihu a kaikaice. Kowa da salansa. Kowa da salansa. Don haka masanansu da sun gani za su ce kai wannan a nemo wane. Ai sun san yankan aljihun na wane. Bayan 'yan yankan aljihu akwai waɗanda ake kira 'yan sane. Kuma 'yan sane su ne 'yan raɗi. Mutum da ya bangaje ka sai ka nemi agogonka ka rasa tuni ya yi gaba da shi. Har agogo ma da za a kalle a yi kaza a yi. Mutum da ya raɗe ka sai ka nemi wayarka ka rasa. Mutum da ya raɗe ka sai ka nemi kuɗinka ka rasa. Amma sarki ana gaba anya kuma masu irin wannan raɓan ba sa ta'ammali da wani tsafi ko asiri ko aljin. Ai akasarinsu za a ga fitina ce. Ƙwarewa. Fitina dai. Fitinar ita take ba da ƙwarewa kuma yau da gobe. Su kuma irin waɗannan yaran fitinannu ka sani ai akasarinsu Allah yana yin su ne masu basira. Kaifin basirar ne ike yawa saboda mu nan ƙasar babu kulawa. Kamata ce a killace sai amfani da kwakwalwar su. Ya tuntuni ma kai an saita sa duniya da al'umma tana amfanin su. Rashin kulawa na hukuma da na iyaye ai shi yake ja in basirar yaro ta yawa sai kuma ya koma fitina. 'Yan sane daban. Akwai kuma yaran da ake su kuma zira su ta rariya su shiga gida. Rariya kuma? Rariya ko taga? Rariya da ka sani. Ta rariya. Amma irin manyan rariyan nan. Ai na gaya ma abin fa fitina ce. Inna lillahi. Yanda ka ga magi ko burgu yana shiga ta rariya ya shiga gida. Ai ta nan suka ta irin wannan abubuwan nasu suka samo suna burgun. In aka nuna ma guri ko taga ko rami ko rariya aka gaya ma yaro ta nan ya bi shiga ije ya aikata wani abu ba za ka yadda ba. Ai shi ne za a ga wani zubin su kansu jami'an tsaro in abin ya ba su mamaki sai su yi kiran yaro su ce gwada mana ta ya akai kai kaza saboda su kansu kwakwalwarsu ta kasa ɗaukar ya za a ce ɗan adam ne ya shiga ta wannan 'yar ƙofa ije kaza.
sai fa ka yi ni da yaro a gidanka baka sani. Wannan ina ɗauko ma fa ajin kawai yara ne fitinannu, ba a zo na manya. Sai ka yi ni da yaro a gidanka ya laɓe a kan soro, ko wani ɗaki da ya san baka shiga, ko wani bayan ƙyaure, ko wani soro, ko wani ventilation, kawai yana jiran lokacin da za ku yi bacci, ko ya hauro in zuwan kansa ne ya ɗau abin da zai ɗauka ya tafi, ko kuma a'a ya buɗe wa wanda yake so ya buɗe wa ƙofa ya shigo. Duk sai ka gama kulle gidan kai komai, shi kuma zai zo ya zara sakatu da ƴan makullayen yayin gidansa su shigo su yi abin da za su fita. Burgu fa shine za ka ajiye barkonanka ko masararka ko dawarka ko shinkafarka buhu 1000, kan ka zo ka ɗiba ba buhu 700 ya ci ta ɗaya da biyu. Ko ya zo ya gindaya mota ya fasa bulan ta baya, ko ya ɓalla abin inda in ba cikakkun masu gadi. In ma ya ga mota za ta yi masa wahala da 1 da 2 zai dinga jidan maka kaya. Ka tambayi masu harkar abinci, su sun san waye burgu. Sai dai kawai a buɗe sito a gaba abu. Wani yana da basira in ya gama ya toshe saboda baya so ta tashi da wuri, wani kuma haka zai bar gurin ma a buɗe. Tunda buƙatarsa ta biya kawai ya kama. Sarki yau ma lokacin shirin ya fara hararmu, kuma an kwaso bayanai a mataki-mataki ko aji-aji na masu wannan ɗabi'a ta burgu. Sarki, a ina za a yi togaciya kafin kuma mu ga mako mai zuwa akan wace gaba za mu tashi? To, masu ɗabi'ar burgu ɗabi'unsu suna da yawa. Dan ka ga burgu shine in ka ba shi jiran shago za a yi lissafi, ka ga ba miliyoyin kuɗi a shagon, kuma baka isa ka gane ta ina yake ɗiban kaya ya fita da su, ko kuma kuɗi ya fita da su daga wannan shagon nasa ba. Haka za a ga an ajiye kayan lefe, kan a zo biki ya ɗebe rabin kayan lefen. Ku kullum kuna kallon akwatuna a jere. Sai an zo buɗawa za a kai burgu kenan. Sarki, wani masu ɗabi'a ta burgu tsakanin maza da mata a ina tafi yawa? Ta fi yawa a maza, amma za ka haɗa. Ai assaruku wassarikatu ko? Ai in dai magana ce ta a ɗau kayan mutum, ai mata ba a ma san su da sata ba kwata-kwata. Daga baya ne dai? Lalacewar zamani ne da kuma ziga su da ake yi, su ma sai sun fito sun nemi ƴanci, sai sun fito sun yi abin da maza suke. Ai duk shi yasa suke jefa kansu a cikin wannan irin waɗannan abubuwan. Amma ai kwata-kwata ita mace ba a san ta da sata ba. Don haka in aka ce mace ta yi sata, har gobe ake mamaki ta yaya za a ce mace ta yi sata. Saboda ita dai komai yi mata ake. Ba ma wannan ba, ai su mata kowane irin ɗan adam akwai kalar irin laifin da ya fi aikatawa, ko da ya kamata a ce zai aikata. Ai mace ta yi sata, ai kai abin ya ɓaci da gaske. Gaskiya ba ɗabi'un mata ba ne, kawai dai wani yanayi ne na zamani ya juya. Isa kawai ake wa matan huɗuba suna zubar da darajar kansu da mutuncinsu. Amma ai ko a al'ada arna, kai ko a maguzawan da, ai bai kamata mace ta yi sata. Kai mace ko baiwa ce, ai darajar ta wuce ta yi sata. Mace ta wuce, ai ita mace ka gane duk ran da ta matsu tana da abin da za ta bayar ta samu, ko ta saɓan Allah ko kuma ta daidan Ubangiji, yawwa, ko ta halal ko ta haram. A ce kuma duk wannan zunubin bai isa ba, wannan abin kunyar bai isa ba, har sai ta je ta ɗau kayan wani. Ni har yau fa ina mamaki a ce mace ta iya rufe ido ta yi sata. Ai ba darajar mace ta wuce ta yi sata gaskiya, a kowace irin ƙabila ko. Sarki, za mu yi turki a wannan gaba. Sai mu bar wa mako mai zuwa Allah kai mu, za mu ɗora akan wancan kashe-kashe na manya da masu wannan ɗabi'a ta burgu. Amma kafin sannan sarki, sai a yi sallama da masu. Jama'a assalamu.